ina so kowa ya ji a jikin shi ga hijira ga awo yanzu tsaro ya yawaita numa ya gagala ga hijira ga awo ai da ma can na fada na ce muku mugu yake to yanzu ta tabbata ina so kowa ya ji a jikin shi ran duniya Allah ya ce za a sawo muku masu mulki marasa tausayi sai tukin ubanku kuna kuka Allah alquran ita ara muku sarakuna suna gina muku mazallati amma kuma